yau to da ba a yi sanarwa kuɗin ba kuma kowa ya kai wanda ke towa nan mai zama gogota ana ce mishi aiki ya ce ya samu talin gidan ɗan kalli 200,000 da shi da kato mai kasa ko wasu ne yana da 1,000 amma ni ce yau ba a yi wannan sai ranar adon sharki wannan lahadi ranar adon sharki lahadi mai dawowa wannan da kawai wani shamsu kuma ba shaka ado rabar kuma aka ado aka yi mutum biyu ne oke aka na gani na tuna oke dame ranar amma mutum daya yayi Aliou Hey Ali, can you use your sense, your sense. Ba wai ko ka samu galaba ranar ba wai hankali ba to use your sense. ne ba da fara mugu ya iya naushi wallahi ya iya naushi ne wani gurin wala ya iya naushi a to ya mana matsalar kenan ai ya fada irin wannan lambar nan kaga yawa suna mai ihu ya tsaya mana ya iya naushi da gulmala yawa kari kana sa ya iya naushi ya zo mai da ya ka tuba shi wallahi yayi dan zariya ba su bari dan zariya kai a ba su ruwa dan zariya ka shiga da yawa wala ka
ba jira ba gara iya gama da Allah dan alizaki shi ne ya jawo wa audin don ya fi dama ana da kai ko a kai na kuma sai ya mota na wuri ina kallo sun ka bani kun ka wuce to kuma da dubu ɗari ina so in je in sai taki wani daga mana ina noma ai audin don ga noma rani audin don ga ce dan ali dama ina da kai su ne kalle da kyawu in mutu ya ɗaya zan goyi wani sai aka sun da taɓa amma dan ka gani da wura tun gaba duk ina ɗauke a inda alin talala ɗaya ya buga abubuwa kan alin talala ya ɓara na kiyaye inda sai ya ƙaƙƙare wa uku a yi kawai ga abubuwa gaba a ƙasar gani mun da ke a yi mace da ne ko a yi auren da ya ce ka taho mana ka zo sai da karje maka sanin yayin tun ka sai da karje ta nan kwaram an dauke ka dogo ga Allah ya kiyaye ta gaɗe rauni tare da Allah shi kiyaye wanda aka buge za a ba shi sun da wanda ya buge da mutu ɓangaren makana da mara kasu can na da lai wani kin gace rai ta fiye shi da buɗe Kaka baba. Za su ziga shi. dan alizaki aure doga za su daga ran lahadi mai zuwa kungi dangan da an kalita ba daga hali zuma ba wani mai gida ne yana ra'ayin dangan shi da naira 200,000 ya sa tsakanin sanin gidan dan kandi da alhaji kasimu mai kasa duk wanda an ka buge yana da 100,000 wanda ya kisa ya an masu da da a ba su kuɗin kyauta don wani shekara 5 shekara 6 shekara 10 da kallon dambe ne wasu 'yan ƙanana hakan da to dan nan ya musu nisa ba su gani ba sai ga lahadin mai zuwa in Allah ya yarda ya bude na kan dan gana Allah gafarta mai kullu nafsin za'i qatalman ji kowa sai ya ce can to wanda ya ji kunnuwan mutu da wani sai an yi tashi dan Allah ce kaman bugu bugu alama ba to ka ji tsoron ramawa ta ina auna sigelin ka ya miƙe tsaye ba ya miƙe tsaye ya miƙe tsaye ya miƙe tsaye ya miƙe tsaye a rale ƙari da ƙara mishi a kan yi baya dan alilu ɗani da kyawu ko ji audin tunga ka iya biya ko kuma ka iya kari dambin nasu kowa yana iya zubar da wani kebar mu zulun baba gana Allah shi da nuhi zulun farfesa zulun baba gana kaji gona da zuwa halittar yaru ba kai kana cikin yanki da kuma yana jira aka ce kai gwamnati ne kan gwamnati ba ta kallon matan mutane oto ne ke kada haka kaya da cikin da ta zuwa mai mara adalci kari kai dukkan sunan ne da kuma da gida da kuma da kari ni kuma na gane ballan siyasa miki alƙanan bello bai taɓa ba sai ni shago ne shi ma ya gambe gabarin aiki kanan gina aiki kanan ma to shi ke nan kanan ma kuma ne kowa ta uku haka zai ƙarfi zai mai wannan abu zai biya shi haka yake dama haka yake hawan shi yake ya fara hawan shi ba zai fara ya taɓa da zai fara hawan shi in ya hawan shi kuma shi ke haka zai buga shi
Haka ko? Haka zai tafi shi. Ai, amma haka zai wannan alin alin ko ya tafi shi. Alama. Gaskiya kowa ji kowa an ji ba shi. Ganda ake fara da shi? Allah barayi ne. ba kai ba da zuwa kallon wani ko ba ka da ko shi ne ta fi da kalli da riba yanzu ana yin jiho hannu abu da wani ajiya ta sai ka burke shi kenan ka fi kallo an koma kallon ka ai ba a kallon wata sarki yaƙi sarki yaƙi ai wata ba alheri ba ne in ba yana wayo ba kamar gida tun da ba ka faɗa ai Ya riga ya ba da zaki ce to wannan ka tana da yawa ya to kawai. kuma duk waɗanda ne waɗanda ba mai ba da ko ne da ko ne da ba mai ba da wallahi ba mai ba da ko ne a cikin su ta karfaru sai dai a ba ka to wallahi in dai ni a gidan da wallahi ba mai ko zuwa gidan da ba to ko wata Don za ku yi mana. Kai kai abin nan. Tafiya ce ta kalle ka kallon kowa. Haba ta yi, ya san wajen nan kan gaskiya. Yawa haba ta yi. Haba ta yi, haba ta yi. ana cikin baba Aisha Umaira da Hausa mai karamfani yau in wani na son ganin haka ne da kuma wadanda gane kowa kowa ne ga kanan ga kowa ne ka tabbata gida za ka gane kowa ne ana zuwa na rike da Allah ka gane cewa bayan dai an yi tazau ana neman mai kanan fari baya kyauta da kudin bashi umar da sanar da hanyar da kiya ta ke nan farko ke nan saboda abu ya zama kamar yanin wa ka sai dole kamar ya yi kankani ya sani biyu an ka aza wanda ya kisa na $100 wanda aka kashe hakuri da 70 ya ba a gari a shekarar kai ya gida duk shawara ce mai kyau Shago Amadi. kowa ya san kowa tun da aka dawo yawa Allah ya kiyaye dan an jima akwai kiɗin na Aisha mai kyau sai kuma fasha ɗan sirajo fasha
yau a yi zanen sunan gidan shi ne shi ma yana da bikin gidan basu ne ga dangana a rihe kuma aka yi shawara ce da cikin dangane ha kowa cikin dangane shagon amadi alhaji ne kare mai kura yana da yake yawa da abokan arziki ɗaura auren ya ce 8 ga wannan wata saura kai Daular auren ya zama sanarwa kala biyu kenan bangaren baban amarya ya sanar shi bangaren abokin ango shi ya fi zai da kala wata ya ce ranar 8 ga ba fashi haka suke aiki dan Allah ku ba to wani ya buge wani mana cikin su in kowa ato akwai isa wala in kowa in yare na shego buge shi tashi Dama ai garaje yake dan Ali ne yasa yake wani kira da ake mai rana ta ɓaci da ana ba ta yi an taɓa ka zuwa abu ne ta so ya bige shi ta so ya bige shi wai isa adam kuma shi ba shi yake ji abin da yake ci ba abokin dambe in ya je can ya kwanta ba wallahi da wani wahala wanda ba ta dole yana ci dole ne a gaya mai shi dan wani bai tabbata ba shi asha ko ka bige shi wallahi ko ka bige bai tabbata ne ba da ci ba ka ga wani tashi hankali wani ba shi sai ba amma bige wani ai hadu ka tore akwai kowa za ki gare ka san hannun horo wallahi kai ka buge da gamje da hannu tsakanin wancan na kai da gawa ya ga ba hanya ce ba ba yanzu da ba hagu da maka haka da wani ba haji ko shiga da ba ba yanzu da ba yanzu da ba hankalin ne kana yake taka wannan ya ba shi haka mu horo horo ko ta fadi sai su ka ka zauna sai ka kowa gida ka isko an ba su ciyawa wannan kin gawa ne ba ba yasa wannan kin gawa buje shi saboda tsaro waya jin dadin da mun dan wannan bai ba hawan shi kun ga gaja kun ga wani ba kun ga gashi ga Gyara mi ya tabaraka.
kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba mai jama rayuwa hala daure mai bi digara fada yaro bai haye maka kiɗa mutuwa ina ruwan ka da daɗi